yake ba za ka yi nisan kwana ba idan kana son ka mutu da wuri ka zama mazinaci yanzu kwanan ka zai kare da yawa kai tunani akwai matasa da yawa da suka mutu da sababin wannan me yasa saboda zinan da suke yi to kai wa kanka kiyamul layli in kana son kai nisan kwana khairukum man qala umruhu wa hasuna amaluhu mafi alkhairin ku wanda rayuwarsa tayi tsawo kuma aikin sa yayi kyau sannan na uku shine wato abun nan dawamul